masu kallon da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Maslaha Channel, kamar yadda muka alkawarta muku a wannan shiri mai taken waka a bakin mai ita, wanda masu iya magana kan ce ta fi daɗi. Insha Allah yau 19 ga watan Mayu shekara ta 2025 za mu tattauna da babban bakonmu a wannan mako, wanda kusan kamar yadda al'adar shirin ta nuna waka a bakin mai ita aka ce ta fi daɗi. To za mu ji daga bakin shi bakon nan ba tare da mun gabatar da shi kai tsaye ba. To yanzu sai bismillah malam gabatar da kai. To أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. da farko sunana Awal Abdullahi Salisu Kadawa, karamar hukumar Nasara jihar Kano. To alhamdulillah, za mu so mu ji tarihin rayuwa ko da a takaice ne. To alhamdulillah, idan aka ce tarihin rayuwa ana magana akan abin da ya shafi rayuwarka kamawa da yarinta zuwa karatu da sauransu. Ina ganin wannan haka tambayar da ko ta dosa. To farko dai shekarun da ba su fi 40 da ba a cikin 50 ba insha Allah. Sannan kamar al'ada ta Bahaushe, idan yaro an haife shi ya tashi, farko ana kai shi makaranta ta farko ita makarantar allo. So mun fara da makarantar allo da islamiyya, inda aka fara koya mana ado an barki wafi wazar ba a duba gidan abu. So an yi farfaro, an yi babbagu, amma dan rubuta an zai an biya mana mun wanke mun ƙara biya an wanke. So sannan kuma aka shiga islamiyya. Islamiyya ta farko da na shiga yana ganin bana manta cikin yau sunna mamaja, wadda a yau masallacin yau sunna na mamaja ki amsa sunanta. So ainihin islamiyya cikin yau sunna, sannan da majalis na masallacin ana sallah a kofar gidan malam lawan baro maji, Allah ƙara masa lafiya. So daga nan kuma aka fara firamare. Na yi kare bariya islamiyya firamare, na yi kofar islamic secondary school junior a wani ambata da ke kofar ruwa, sannan na amide a secondary school. Bayan na gama na tafi college of arts, science and media study, na yi IJMB inda na geography, economics, hausa, wani ne combination dina. So na gama a ran da na gama bana mantawa 29 May 2003, a ranar kuma daga sunana na samu admission ABU Zaria da jam. So na haka ban tsaya jiran IJMB ba, ran wanda na wuce Zaria na je karɓar admission. So ana faɗin abu da ya faru. Abin da cikin zan karanta shine a geography and regional plan. Bayan na je wani HOD ya kalli background na sai ga ban da science background. Su kuma geography a ABU a faculty of sciences ake yi, duk elective naka zai kasance a science courses ne. So da haka sai aka ce za a canza mun course, wani course ne ke bukata. Na ce ina son zan yi hausa. Assistant din na lokacin Professor Jiharo Musa Jiharo ya ce kana son hausa ka ce ina so. Da haka sai tura da wani malamin Allah ji kansa da gafara da ta wani ma'aikacin ya rasu na chemical base, ina gani ya ce za a bani hausa. Na kuma na gaya musu don Allah da ka zo ran Monday za a canza ka zuwa hausa. Haka aka yi ranar Monday na koma na duba sanar da amma hausa. Daga nan na je na ci gaba station na fara karatu na digiri wanda na karanci biya hausa. So bayan IJMB ka fito a ginin gidishi irin na yaro da rawa kai, sai daga ina so ne canza wani hausa kuma in koma economics. Sai na kafa IJMB na bana mata a lokacin gwamna injiniya Rabiu Sakon kusa ne, Allah ya saka masa alkhairi, ya ba mu DE4 a kas muka ciki. Na kafa IJMB na samu 10 point, sai na ciki ABU economics, sannan first choice, second choice sai da suke low. So da muka koma admission ya fito 2004, sai ga an bayar da level 200 economics, nan kuma hausa na tafi da level 200 again. So nan kawai sai na ina da wurwuri, sai na ajiye economics ba na kawo admission da ita kawai saboda da kwanci hausa na fara ci gaba da ita. Ba na mata magana da mahaifin muhimmin da nake masa hausa, sai ka an bani hausa. Ya ce to kai abin da ake guje kai Allah sa masa albarka. So na tuna da wannan magana kawai sai na ajiye economics na gefe na yi hausa. Bayan na gama
na yi service ina a Ondo State, 1 year service 2009 na gama. So a shekarar kuma na samu aiki da Secondary School Management Board Kano State KCSMB. Na fara aiki da su a wannan shekarar 2009. December 10 ba na manta na report a Gwarzo zan aka fara tura ni. So bayan na shekara ɗaya biyu a ta uku sai na yi admission na master degree dina, inda na samu kuma admission da an bani masters a Bayero University Kano. So na je ne masters ina kuma na gama within shortest period of time na gama masters ina. Bayan na gama masters shekara ɗaya biyu uku da dan huta sai na kuma PhD dina ɗaya biyu Zaria inda na yi digiri dina a kan dai Hausa kuma language. So sai dai a aikin da dai na shi comparative analysis na vision Igbo and Hausa language, inda na kalli wasu bayanan wanda ake su da English non-adverbial items na Igbo da Hausa. So wannan shi ne a takaice tarihin karatu na. To dakta, alhamdulillah, me za ka iya cewa ta bangaren kalubale ta fuskar karatu da kuma aikin da ka fara kawo yanzu da kuma zamantakewa da al'umma a cikin al'umma? So abu guje kalubale na fuskar karatu tun da karatun ayin shekara ana yi, kawai da kusa da zan fara da zan faɗa shi da PhD. Tun da na yi akan Igbo ne da Hausa, kaga dole na tafi kasar Igbo, na je na karbi data. So a nan na fuskanci kalubale na turjiya saboda ba su fiye so a koyi yaran su gaskiya ina fahimta. So ba na manta na je wajen HOD Igbo ta Institute of Nigerian Languages Abia, sai take da mata me yasa ba zai hada Igbo da abin Hausa da Arabic ba, comparative Arabic and Hausa. So sai na fuskanci inda ta fuskanta, sai na ce to ainihin Igbo shi ne kusa da ni, yanzu ji kasar Laraba sai na hau jirgi, amma na ga mota na hawa na zuwa. So ita sai jiki ta bayan, sannan da an sura da in kai sa ɗaya tirjiya, to da yake na dan koye shi lokacin muna kasuwa, sai ka sun cika musu ɗaya biyu ya su masu jiki na wanda mu ai dan uwan mu ne, sannan sai a baka abin da kake bukata. So wannan kalubalen da ta fuskanci su. Me za a iya cewa kuma ta bangaren abin da ya faru a rayuwarka wanda ba za ka iya mantawa ba? To abuwa suna da gaskiya. Abu na farko shine abin da mutum kuma ta wanda ya so samun rai shine kashe malamin da kafa. Gaskiya da ya so samun rai da yake iyaye suna da rai, wasu mutu ita ce mutuwar da na fara mata kuka, kuma har ba za manta ba ina tana da ina kuka za mu je ta'aziyya ina kuka ina kuka. So wannan ba zan manta da shi gaskiya. To kuma wani abu ne idan ka tuna shi kuma kake jin daɗi, kake jin farin ciki da annashuwa? Gaskiya ran da na yi external defense ina na PhD na gama successfully, domin dama buri na tun ina secondary na zo ina kasuwa kafin fara IJB, buri na zama dakta. In ana kadar ko zo prof, to yanzu an zama dakta wani gini abin da ba. To alhamdulillah, wace nasara kake alfahari da ita? Ita ce ran da aka kora result dina na PhD, wanda ba zan manta da wannan nasara ba alhamdulillah. Su wane ne madubin rayuwa? Madubin rayuwa ta farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abun koyi. To kare fa da man kana rasuli imamu, ya kuta ya sai ne manzon Allah shine shugaban sa tangoran sa, manzon Allah ne madubi na. A malamai kuma akwai irin su malam ya barga Allah gafarta masu malam Abdul Wahab Abdullah, su malam Ahmad BUK na addini kenan muke dan karatu a gaban su. Na boko akwai Prof Salisu Kangi, Allah kara masa lafiya, su Prof Lord Amin su malam Manufashi, duk wayannan ba zan manta da su sun ba da gudunmuwa insha Allah Allah saka musu. To ta bangaren ci maka wani abinci ka fi so? Ina son wake da shinkafa, irin da kuwa iyayen mu dinna wata ake da kanwa da wake ana ba ta yanzu da ake tacewa ba hada. Na to a fagen iyalai kuma ina da mace daya, foyin wance, sannan kuma da yana guda hudu na biyar din ya koma. To me za ka iya, wace shawara za ka iya bayarwa a fagen da kai shura, ma'ana fagen koyo da koyarwa kenan? Shawara zan ba wa matasa gaskiya ta zage damtse da yan wani almajirai, saboda shi karatu abin da ke bukata karka yi tunanin ka fara za a yi ka gama. Kudu ya karka tunani irin dan China, in ka shiga sarkakiya ta dan China ta dan kai ka sarkakiya, kar ka ga sarkakiya ka ce ina shiga za ka fita, a'a ka shige ta sai kai tunani ya za ka fita. Karatu ka fara shi sosai a tunani ya za a gama, amma aka yi tunanin za a fara za a sha wahala ba za a yi ba. So wannan shi samari sai fa da sauran matasa. Alhamdulillah. To muna godiya da karɓar wannan babanci na babban malami Dr. Awwal Abdullahi Salisu Badawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu amfana daga cikin abubuwan da muka saurara na daga kaɗan daga cikin tarihinsa a takaice. Sai wani makon idan Allah ya kai mu
assalamu alaikum wa rahmatullah.